Cikakken bayani akan mutanen da suka ajiye makamai, wato 'yan ta'addan nan wanda suke cikin ƙungiyar FPL, ƙungiyar nan ta su Mahmud Salah wanda su Madaki suke cikinta. A ɗazu mun yi muku bidiyo akan wanda suka ajiye makaman nasu, to yanzu mun zo mu yi muku cikakken bayani akan wanda suka ajiye makaman da kuma dalilin da ya sanya suka ajiye makamansu a wannan yanayi da ake ciki. Duba da yadda 'yan ta'addan suka runguma a zauna lafiya kuma a ci gaba da gina ƙasa, domin gina ƙasa shine fatan 'yan Nijar da al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Wanda a halin yanzu su dai wannan sun zamo tsohin 'yan ta'adda za a ce musu, domin a halin yanzu sun tuba sun kuma bayyana dalilansu na tuba. Inda ɗaya daga cikinsu wanda suka ajiye makaman ya bayyana ma duniya kan cewa sun ajiye makamai ne domin sun fahimci cewa tahiyar gwamnatin CNSP ita ce tahiya ta gaskiya, kuma gwamnatin ta CNSP a shirye take ta yi duk wasu abubuwan da ya kamata domin 'yan ƙasa. Sun karanci yadda gwamnatin ta CNSP take tafiyar da aikinta. Alal misali kamar yadda gwamnatin ta rage kaso 50% na kiwon lafiya da kuma ta rage kuɗin da 'yan ƙasa za su ringa shan mai a cikin gidajen mai. Haka zalika gwamnatin ta yi babban rage na kaso a fannin kiwon lafiya, inda wani bangaren ta zabtare kuɗaɗe masu yawa a wajen gwaji da wasu abubuwa da dama, wanda abubuwa ba lokaci ba zai ba mu damar mu zayyano abubuwan da gwamnatin CNSP ta yi ba. Sun ce bayan sun fahimci wannan dalilin ne ya sanya suka ce to babu dalilin da zai sanya su ringa yaƙi da mutane wanda suke ƙoƙarin kawo ci gaba da kuma sauyi mai ɗorewa a cikin ƙasar mu. Suka ce wannan ba za su zamo irin wannan maciya amanan ba, wato ba za su zamo kaza cike goge baki ba. Wannan dalilin ya sanya suka ce to ba zai yiwu ba suna gefe wannan tafiya a yi ta babu su ba, shi ya sanya suka yarda suka amince suka baro cikin daji suka shigo cikin gari domin a yi wannan kyakkyawar tafiyar tare da su. Wanda suka amshi makaman nasu irin su Saidu sun bayyana cewa babban abin farin ciki ne a waye gari a ce 'yan ta'adda wanda suke yaƙi da al'ummar ƙasa da sojojin ƙasa da gwamnatin ƙasa yau a waye gari su zo su miƙa makaman su salin alin ba tare da an tilasta su ko kuma an kamo su ba. Wannan shine abin da ake fata a gani sauran ƙungiyoyi na ta'addanci a cikin ƙasar suna yi. Su dai a halin yanzu wannan matasan guda uku sun miƙa bindigogin su guda 2 da kuma harsashe masu tarin yawa, wanda kamar yadda kuke gani harsashe ne guda 8, wato sarjiyon guda 8 na harsashe suka miƙa ma gwamnati. Assalamu alaikum warahmatullah, dan uwa da fatan kuna lafiya, alheri yake muku. Mun gani to list ta hito daga hukumar Niger ta mutane wanda suka shiga cikin littafin ta'addanci na Niger, wanda idan sunan mutum ya shiga cikin shi nan zai zama to kenan yana cikin mutane wanda ana iya tsare su a cikin anguwansu ko a cikin garinsu ko a ƙauyensu, ko a hana su ita suna iya yin kaso na shekaru da yawa. Ana iya hana su harkan aika kuɗi ko kuma karɓan kuɗi na aiki wanda za a yi musu daga harkokin bankuna, hamma ana iya amshe musu nationality. To mutum kusan guda 10 cikinsu akwai manyan shahararru wanda yanzu sunayensu an riga shikenan an rubuta su cikin wannan littafi na ta'addanci na ƙasar Nijar. Cikin mutanen 10 nan akwai shahararru wanda 'yan siyasa wanda kuma dai kam tarihinsu na siyasa malawar zama muna iya cewa ba wani tarihi bane mai kyau. Cikinsu akwai Alkashe Alhada, tsohon ministan cikin gida lokacin Bazoum, wanda har lokacin da aka juye da shi tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum lokacin yana minista na kasuwanci namu na Niger, wanda bayan juyin mulki ya je har lokacin da ya wani shahararren interview shi da jaridan kasar Faransa wanda ake kira Jeune Afrique, na cewa shi fa dole ne kawai yana tare da Bazoum, kuma ko me ake shi yana tare da sai da yawo, hamma idan ta kama a kawo ma Niger yaki. A cikin kuma wanda aka amshe musu nationality akwai shi sarkin 'yan ta'adda Mahmud Salah, sannan kuma cikin wanda shahararrun 'yan siyasa namu na Niger wanda bai bar kowa ba lokaci yana da ƙarfi, Hasimi Masudu anan darasi ne cikin rayuwar mu duka, ko 'yan siyasa ko kuma mu kawai mutane talakawan ƙasa. Hasimi Masudu wanda a 'yan siyasan mu na Niger bai bar kowa ba, cin mutunci dai kam Hasimi Masudu an san shi da yi. Hasimi Masudu wanda har Babatanja lokacin da yana gwagwarmayar hiddo man fetur namu na Niger, Hasimi Masudu ya ce Babatanja ya shirmce mahaukaci ne. Hasimi Masudu ya ce shi injiniyar ma ne, ya san cewa a Niger babu man fetur. Tanja Allah ji kanshi kawai ruwa ne ya gani ya haukace ya zo ya ce petrol ne.
amma kuma daga baya mun gani Hasumi Mas'udu da batun shi su suka zo suna cin karuwan man fetur namu na Nijar. Hasumi Mas'udu wanda lokacin da suka kulla ma marigayi Hamma Ahmadu sharing traffic na yara, shi ya hito bisa talabijin ya ce sun ba sojawa da jandarma umarnin daga Hamma Ahmadu ya sa kafan shi a cikin Nijar su kama shi. Hasumi Mas'udu wanda lokacin da aka zo aka juya kuɗi har a cikinsu akwai kuɗin wanda kayan aiki ne kamata a saya ba a saya ba, abin da ya kai har aka kashe sojawa, diyanmu da 'yan uwanmu da ƙannunmu, ya hito cikin tele yana cewa sun yi kuma sai ni. Hasumi Mas'udu wanda a Nijar har sarautan ƙauyensu bai bari ba, ya ɗora wanda ya ga dama, ya ci mutunci wanda ya ga dama. Yau Hasumi Mas'udu Nijar ta amshe mashi nationality. Hasumi Mas'udu Hamma Ahmadu, Allah ya ji kanshi, a Nijar ya rasu cikin famin shi, kuma Allah ya karrama shi. Rasuwan Hamma Ahmadu ko kuma da aka zo janazar Hamma Ahmadu, 'yan Nijar duka da mai son Hamma da wanda suna da bambancin siyasa da Hamma, kowanne ya rahamce shi daga cikin zuciyar shi. Yau Hasumi Mas'udu ba shi da nationality Nijar, yana gudun hijira, ba a ma san ina yake ba, yana Faransa ko kuma yana Nijeriya, duk da inda yake shi dai da Nijar bam sai dai wani abu. Kuma ba zancen wai hukuma ba ta amshi ma Hasumi Mas'udu da ire-iren sunan nationality. Ko gobe siyasa ta taso ya nemi ya dawo Nijar, 'yan ƙasar Nijar talakawa mu ba zan manta ba. Mu yanzu 'yan Nijar ba na an amshi ma su Hasumi Mas'udu da sauransu nationality ba ake ko kuma wani abu. Mu tahiyar mu muke neman ta gyaru, CNSP su kama su ƙara ƙoƙartawa gyaran ƙasar nan da suka taso suna yi, a ci gaba da yi idan tahiyar mu ta Nijar arzikinmu ya amfani ƙasar mu Nijar. Mutane da yawa muna ƙasashen waje, mun gani ƙasashe wanda a arziki, suna arziki, ƙasar mu Nijar ta limka su arziki kaso 10, amma su sun ci gaba, rayuwar talakawa sun sauƙaƙa, karatu ya gyaru, harkar asibiti ya gyaru, suna da hanyoyin kirki, suna da gonaki ana kiwo ana shibka, suna da rayuwa wanda tana da kyau. Talaka an ba shi wutar lantarki, an ba shi tsaro. To muke fatan mu ma wannan hukuma ta CNSP a yi aiki da arzikinmu na Nijar, a yi aiki da matasa namu na Nijar don mu gina ƙasarmu Nijar, mu tada ta. Allah ya ba mu sa'a, ya zamanto mu ma gobe zan mu rika alfahari da cewa arzikinmu nan ya yi mana aiki a ƙasa. Ya zamanto wannan hutan da matasa da yawa muke yi ƙasashen waje don neman abin yau da gobe, mu daina, ya zamanto a cikin ƙasarmu ce Nijar muke aikinmu, muke samun abin arzikinmu, kai har ma wasu su zo neman arziki a cikin ƙasarmu Nijar. Allah ya kama ma Nijar, Allah ya kama ma hukumarmu Nijar, Allah ya taimaka a cakula kuma cikin wannan tahiyan tare da matasa na Nijar. Allah ya sa mu dace insha Allah.